Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin tashar namu mai albarka. A yau mun samu bakoncin babban bako wanda aka fi sani da Bundi Arfi, wato Dawisu Sarkin Ado. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. A takaice dai muna so mu san wane ne Bundi Arfi. To alhamdulillah ni dai sunana Mai Umar Sa'idu wanda aka fi sani na da watan Bundi Arfi. Al'umma kuma sukan kira ni Dawisu war ado, wasu kuma sukan kira ni ma bulldozer sarkin aiki. To alhamdulillah ni dai mazaunin Biu ne, an haife ni a nan garin Biu, kuma na yi primary a Galdamare Primary School, na yi secondary school na kuma a Government Day Barak. To iya daga nan kuma shine matakin karatu, sai kuma dai yanzu ana kan diploma. So a takaice dai wannan shine Bundi Arfi, dan gidan Right Honorable Muktar Betara Aliyu, garkuwanmu komai namu da shi kuma muke alfahari a duk inda muka sa a gaba a rayuwa. Masha Allah, ga shi kaka mana ziyara gidan TV namu mai albarka wato Betara Vision. Wani irin tsaraba ne ka zo mana da? To alhamdulillah, tsaraban da nake dauke da shi dai zan ce suna nan da yawa, amma kaɗan daga ciki ina so farko in yi jinjina ga wannan gidan TV na Betara Vision, don gaskiya yanzu ana zamani ne. To abinda kowa kawo mana, ina ga idan ba wai a turai ba, a nan gida Najeriya kusan sai a irin babban birnin Abuja ko Lagos ko Kano shine suke da irin wannan tasha mai albarka kamar haka, wanda ake iya zama da baki a tattauna. So wannan Betara Vision gaskiya kun tanadi kayan aiki masu nagarta na zamani wanda mu ma da sai dai a TV ne mu kalla. Yau gashi Allah ya mana dalili mu ake zama da mu domin a tattauna. So Betara Vision gaskiya a wannan mun muku jinjina matuƙa. Yana da kyau ma wani lokaci mu ware lokaci na musamman domin mu karrama ku, domin inganta wannan wuri da kuka yi. A magana na biyu kuma shine mai gidanmu Right Honorable Muktar Betara Aliyu, tsaraban da nake tattare da shi a hakikanin gaskiya ko da yaushe in muka yi sallah muna saka shi addu'a ba dan komai ba, saboda a daɗin mun kasance wasu mutane ne wanda zaka ce ba kowan kowa ba, wanda in mun je wuri ma ba a san mun je ba, haka zalika in mun tafi ma ba a san mun je ba. Amma a sannu a hankali muna gwagwarmai a ƙarƙashin shi, har ya tambaya wannan wane ne, wannan su wane ne, har ya matso da mu, Allah ya yi abun da ya yi. Yanzu mun kai wani mataki wanda in mun zo an san mun zo, in ba mu zo ba kuma an san ba mu zo ba, haka zalika in mun tafi an san mun tafi. To wannan muna nuna wa godiya ga Allah, kuma muna godiya ga Right Honorable Muktar Betara Aliyu. So duk wanda zai bi Muktari Betara in dai da zuciya ɗaya ne, to wallahi zai kai matakin da bai yi tsammani ba. So abinda ni nake so dai kawai in ja hankalinmu a nan a gwagwarmaya da ake yi na siyasa, ba lalle sai ka zama kai ne shugaba wanda wai kai ne na ɗaya ba, a'a ka yi abu tsakaninka da Allah, matsayi Allah shi ke bayarwa. So duk inda Allah ya so ya ajiye mutum a nan zai ajiye shi, so ka yi dai abu tsakaninka da Allah. Shi Honorable Muktari Betara Aliyu ya yi mana wasu abubuwan da in za mu ce za mu irgo su, wallahi da dama ba mu san mu irga ba. So saboda haka mutane da yawa din sun samu a ƙarƙashin Muktari Betara fiye da inda kake tsammani. In ana maganar demokradiyya, mu mutanen garin Biu ko mutanen Southern Borno, to ba mu sha roman demokradiyya ba sai a zamanin Right Honorable Muktar Betara Aliyu da kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma Tukur Yusuf Buratai, da kuma a wannan zamani da muke ciki na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Dan dalili abin da ake cewa roman demokradiyya shine a zo a shimfiɗa muku titi, a yi muku makarantu, a yi muku bohal, a kawo muku ruwa, sanan a taimaka wa mutane da jari domin su yi kasuwanci su ma su tsaya da kafafuwansu. To duka wayannan abubuwan a zamanin Honorable Muktar Betara Aliyu Biu ta samu kwatankwacin inda ta taba samun daya, a wannan zamanin Honorable Muktar Betara Aliyu to ta samu riɓin yi kusan miliyan ne. To saboda haka in dai roman demokradiyya ne, kowa ya sani in dai kai mutumin Biu ne, da dai siyasa sunanta siyasa, amma yanzu ne aka san ana yin siyasa. Kuma sanan yan gidan Honorable Muktar Betara Aliyu, ni abin da nake so in faɗa, wallahi Muktari ya taimaka wa mutane da yawa bila adadin, amma sun ɓoye ni'iman da Allah ya musu. Da yake to mu almajirai ne, mun riga da mun sani cewa in Allah ya maka ni'ima din, to in ka nuna cewa Allah ya maka ni'ima din zai ƙara maka. So rashi ake ɓoyewa ba kuma wadata ba. So mu duk kankantan abin da muka samu a ƙarƙashin Honorable Muktar Betara Aliyu, wallahi za mu bayyana cewa mun samu domin iyayenmu da abokan arziki da masu bakin albarka su ce Allah saka masa da alheri. To ke abu na biyu kuma da nake so in nuna wa mutanenmu wanda muke bin Right Honorable Muktar Betara Aliyu, so ya riga da ya gama mana ne
so a duk inda ya kai a kare mutuncin shi din mu fito tururuwa kwai da kwarkwata din a shirye muke ne mu je mu yi wannan kare mutuncin Right Honorable Muktar Betara Aliyu. To saboda haka gaskiya Muktar Betara ya mana riga, ya mana wando, ya mana yar ciki, ya mana hula. Abinda nake son jaddadawa mutane shine Muktar Betara ya kasance kamar hadiri ne. So duk inda kaga hadiri kana tsammanin cewa ruwa zai sauka wannan wurin. To Muktar Betara Aliyu duk kai da karaɗe sa to za ka yi suna, zai yi daraja, zai yi mutunci kuma zai yi kima. Sai dai in kai ne ka bata mutuncin, ka bata darajan, ka bata kuma kiman da ka samu. Amma Muktar Betara din shi babban inuwa ne. So saboda haka duk wanda zaka ga wai yana cikin gidan Mutari yana cewa wai ai yanzu shine waye kaza shi a'a shi Mutari ne yake da kyau, kai din an ƙara da wanka ne. Saboda haka Muktar Betara din shi din duniya ne. So saboda haka duk wani abun da wani zai zo yanzu da shi gidan Mutari ya ce ya zo da wani sabon abu, a'a dole ne da za a karɓe shi a sabon abu ne, amma asalin abun shine watan an riga da an gina ta ginu. Wannan Muktar Betara Aliyu shi yasa wani lokaci muna masa take wannan Muktar Betara duniya. Saboda haka in dai ka ratse shi wallahi zaka kai matakin da baka yi tsammani ba. Saboda haka wanda ya san hannunsa a tafiyan gidan rayuwar Muktar Betara Aliyu to zai kai matakin da bai yi tsammani ba. Shi dama tafiya na siyasa karka ce ka dogara kawai iya siyasa kaɗai za ka yi, dan ka dogara da iya siyasa kaɗai za ka yi to ƙarshen kai wasa za ka ƙare da bara. So ka yi siyasa, ka yi kasuwanci, ko ka yi aiki na gwamnati, ko ka yi wasu abubuwa. To mafiya yawan mutanen ƙarƙashin overall chairman, mafiya yawa mutanen da za a gansu a overall forum mutane ne masu sana'a, masu aikin hannu, masu siya da siyarwa. Wasu suna harkan sai da dabbobi ne, wasu suna lashemoni, wasu kuma suna harka ne a tasha, wasu ma akwai masu faci, wasu ma akwai masu walda, wasu akwai dai bangaro da dama. So in kana overall forum ma kamin ka zama chairman a overall forum, in ka zo overall yana ɗaya daga cikin abin da yake tantance mutane. Kana da abin da kake ne ko siyasa ne kaɗai zaka dogara da shi. In ka ce a siyasa ne kaɗai zai ce to wannan zai zama mana liability. Amma kana da abun da kake yi to duk abun da ka samu a siyasa dan aka daura maka akai sai ka ga kawai koman ka ya ƙara faɗaɗa. So da haka ni abun da nake so in ƙara jan hankalin mutanen mu wanda suke siyasa a cikin garin biyu, kar ka zama siyasa kaɗai ka dogara a sirka ruwa biyu. Tafiyan gidan rayuwar Muktar Betara in ya tabbatar baka da abun da kake kai kullun kana jiran yaushe zai zo ko waye kaza to kai wancan baya ta kai. Amma yafi son ka taka daya sai ya tura ka taka step na gaba, in ka taka step na gaba sai ya tura ka je step na baya. To da wannan salon overall ya ci kowa da kowa da yaƙi a garin biyu. To saboda haka yana ɗaya daga cikin salo da aka yi wanda aka faɗaɗa komai kuma komai ke tafiya yadda ya kamata. To saboda haka zan ɗan takaita bayani, ban san ko akwai ƙarin bayani da gare ki ba. To mun gode da saraban da kuma ziyara. To masha Allah, ni ma ina godiya, Allah ya saka da alheri. Kuma mutanen wannan gida muna yi muku fatan alheri. To masha Allah, wannan insha Allah a shirye muke mu ma mu ringa kawo ziyara wannan gidan Vision TV na Right Honorable Muktar Betara Aliyu a kowane lokaci. To godiya muke. To masha Allah. To masu kallo a nan muka nade taburman shirin namu, sai mun sake saduwa da ku a tashar Betara Vision.